gobe da labari, kwasha labari, ga mu da labari, ku bani kunnuwanku ku zauna don ku ji labari, gobe da labari kuma so ku sa kwasha labari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karɓaɓɓiyar igiya. Kashi na 10. Suna nan tsaye ga Lawisa ta sauko daga sama, riƙe da glass cup mai ɗauke da lemu a ciki. Hajiyansu uwar amarya da ango, ta faɗa tana ‘yar dariya don ita bata san me yake faruwa ba. Ubanki ne angon? Me ya zafi shi ba wuta ba hajjaku mutanen Saudi Arabia, ta faɗa cikin wasa tana kurɓar lemon hannunta. Shigowar mai gadin gidan da direba da wasu ƙattun samari guda biyu sun yi wa Umar cale-cale sai zufa suke yi na tseren wahalar gudun da suka sha. Yanda ya hau kwalta yana zuba gudu yana kiran Hauwa, ƙyar suka cin masa, ana hayya aka kamo shi. Ango ranar ɗaurin auren naka ka sha kai tatil? Lawisa ta faɗa tana juyawa ta shiga falon, dan ba za ta iya ganin wannan kayan takaicin ba. Ganin yana ta faman fusge-fusge yana ambatan Hauwa, sai ta ɗauka ko a buge yake, bata san duk zafin so bane. Ɗakinsa ta ce su kai shi, cike da takaici ana saka shi a ɗakin ta kulle da mukulli, tana jin yadda yake dukan ƙofar. Ita kanta ta fara zargin ko dai kafin ya fita ɗaurin auren ya sha ƙwayar, ko dai akwai wata a jikinsa wacce bata sake shi ba. Dan lamarin abin mamaki ne da al'ajabi. Tana fitowa za ta nufi ɓangarenta, ta samu samarin nan biyu da suka taimaka wa mai gadi da direba aka shigo da Umar suna tsaye. Harara ta wurga musu ta ce, tsayawar me kuke yi, ko ganin ƙwaƙwaf? Sallama muke jira. Sallamar uban me? Saboda kun kamo Umar ɗin ne har sai an biya ku? Sai ka ce wanda kuka kamo raƙumi ko doki? Simi suka fice suna jan Allah ya isa a zakatansu. Su dama sun ɗauka za a ba su wani abu ne, shi yasa suka zage suna zabga gudu har aka ci nasarar kamo shi, aka kawo shi gida. Falo ta koma duk tana jin ta a jagule. Maƙociyar ta ce take ta bata baki. Ta ɗauki waya ta doka wa direban nan ta ce ya zo. Ba ɗauki minti 3 ba sai gashi ya shigo. Wai Alhaji a masallacin can wajen ɗaurin auren kuka baro shi? Ina ta kiran wayarsa a kashe. Alhaji fa yana asibiti. Yanzu fi sabilillahi maimakon ya zo asibiti ana buƙatarsa shine ya wuce dubiya asibiti? Ta katse shi ba tare da ya kai aya ba. Jiki ya yanke ya faɗa a wajen ɗaurin auren fa, shine aka kwashe shi aka tafi da shi asibiti. Bai ma san wanda yake kan shi ba. Shi ne taron ya watse ba a ɗaura auren ba. Ya faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tsakani da Allah ka san Alhajin yana cin asibiti amma baka faɗa min ba? Ka bar ni gaho anan ina ta aikin banza da wufi, har da wani cewa aka kwashe shi. Ba za ka ce aka taimaka masa ba? Ta faɗa lokacin da ta miƙe tsaye daga zaunen da take, kamar ta kai masa duka. Shi da ba shi ya karzo min ba, ratayen ma ba a bashi ba. To fa, iko sai rabba ne. Su baba ko dai lokaci yayi. Lawisa ta faɗa cikin halin ko in kula. Wani dundu Hajiya ta sakar mata a baya sai da ta gantsare. Shegiya mara tarbiyya. Ina zaman zamana zaki ja min ta kaba, to a bakinki. Ta faɗa tana nufar hanyar fita. Dan kwali yana neman faduwa duk ta rikice. Ita da makociyarta ta suka shiga motar direban ya ja su suka tafi asibitin. Dan Lawisa ko a jikinta. Sai ma haushin dukan da Hajiya ta yi mata, da take jin ba dan ba sai ta rama duka. Amma a jure zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. A harabar asibitin ya tsayar da motar. Tun kafin ya gama fakin Hajiya ta fito hankali tashe. Makociyarta na biye a bayanta. Hango wasu abokan Alhajin tsaye cirko daga ɗan nesa da su. Yasa ta nufi gurinsa hankali tashe, tana tambayar ya jikin nasa, ko dai mutuwa yayi. Nan suka shiga bata hakuri da kwantar mata da hankali, akan cewa yana nan da rai, kawai dai rudani ne ya saka shi ya suma. Amma ba su san rudanin na menene ba. Yana waya dai yanke jiki ya faɗi. Ganin tana kuka wiwi, hankalinta a tashe, likita ya bata dama ta shiga ta ganshi ko hankalinta ya kwanta. Ganin tana tunanin ko dai mutuwa yayi aka boye mata. Ita kadai likitan ya ba umarni ta shiga. Ita makociyarta sai ta tsaya. Shi dai direban yana can gefe. Dan dama a wajen ɗaurin auren yaji suna faɗa sunan asibitin da za a kai Alhaji. A rikice ta shiga ɗakin da yake tana faman share hawaye. Baba da ya ji shigowarta ya kyallara idanunsa ya ga ita kadai ce, amma bai buɗe ba, saboda kar ya je wani ya biyo bayanta a gane gadar zari ya shirya. Tana zuwa ta dafa jikinsa tana kuka. Hajiya, ya kira sunanta a hankali yana buɗe idanunsa tarwai. Ta shiga mamaki, ganin alamar lafiyarsa kalau. Ki kwantar da hankalinki, lafiya ta kalau. Na yi haka ne don a fasa ɗaurin auren. Kisan idan ban yi wannan dabara ba babu wanda zai fahimce ni idan na ce ka a ɗaura auren. Ya faɗa cikin raɗa-raɗa yana sakar mata murmushi.
Ido ta kifta masa tana sakin nata murmushin tare da ɗaga hannunta tana jinjina masa da babban ɗan yatsanta. Ganin abin bajinta da ya yi. Suna haka likita ya ƙwanƙwasa ƙofa. Da sauri Alhaji ya koma ya kwanta flat tare da rufe idonsa. Ita kuma ta bawa likitan umarnin shigowa. Sannan ta ci gaba da ɗan share hawayen munafurci. Hauwa. Bayan sun gama tattaunawa da Baffa suka shiga hirar yaushe gamu, tana ba shi labarin irin halin da suka kasance na rayuwa a gidan ƙanin mahaifinsu. Sosai ya tausaya musu yana Allah wadai da halin wasu mutanen da suke gallazawa maraya. Bayan sun san cewa duk wanda ya raini maraya ya faranta masa zai zauna a aljanna da ma'aiki kafaɗa da kafaɗa. Yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta kusancin da shi kamar kusancin yatsun hannu. Amma shi wannan ga cin amanar marayu, ga cin amanar zumunci. Duk yanda aka yi ta nuna girman zumunci da lada da matsayin wanda ya sada shi yake da shi, amma shi yayi watsi da hakan. Goggo Salama ruwan wanka ta haɗa ta yi wa Sabir wanka, ta shafa masa mai, ta ba shi kayansa ya mayar. Sannan ta haɗa wa Hauwa ta ce ita ma ta yi wankan. Kafin Hauwa ta fito ta shiga ɗakin Amra, ta ɗauko mata doguwar riga atamfa ta ajiye wa Hauwa, da yake kusan sa'anni suke. Sai dai Amran ta girma Hauwa amma da kaɗan. Bayan ta fito Goggo Salama ta bi ta ɗakin tana nuna mata rigar. Ki saka rigar nan, kin ga sai ku zauna a nan ɗakin ke da ‘yar uwarki Amra. Gaban Hauwa ne ya ba da wani sauti, jin sunan da Goggo ta ambata, saboda ta san ba sa ga maciji da Amra. Gaba ɗaya bata ma san me ta mata ta tsane ta ba tun lokacin Ummi tana raye. Idan suka zo sai Amra ta hararta, ko ta dinga faɗa mata maganganu marasa daɗi, bare kuma yanzu a ce ta saka rigarta. Ba ma wannan ne damuwarta ba, wai aka ce su zauna a ɗaki ɗaya. To Goggo, amma da kin bar mata kayanta, sai na mayar da na jikina tunda Baffa ya ce za a siyo mana kaya. Hauwa ta faɗa cikin sanyin murya, dan ta san muddin ta saka kayan sai Amra ta mata wulaƙanci idan ta zo. Ita kuma duk abin da za a wulaƙanta ta to gara ta haƙura da shi. To shikenan, Goggo ta faɗa, dama ita ma ƙarfin hali ne wai ɓarawo da sallama, dan ta san Amran ba ta da kunya ko kaɗan. Ita ma ba raga mata take yi ba, dama an ce riƙon ɗan wani sai haƙuri. Ko kaɗan Amra ba ta ganin maraicinta, kuma ba ta ɗaukan Baffa da Goggo da muhimmanci da kuma gode wa ɗawainiyar da suke yi da su. Duk da suna yi domin Allah ne, sai dai wani lokacin sai take ganin kamar ita mahaifiyarsu Amra ɗin ce take zuga su, da yake tana raye tana aure a wani gidan bayan mutuwar mahaifinsu. Fita Goggo ta yi daga ɗakin ita kuma ta shafa mai, ta mayar da kayanta ta fito. Lokacin Baffa ya fita, nan ta karɓi girkin da Goggo take yi ta ƙarasa dafawa, dama wake da shinkafa ne. Bayan ta tace ta mayar da shi ruwan ya tsotse, sai ta ɗora miyar. Ta gama tana cikin kashe wuta sai ga Amra ta shigo gidan da sallama, tana wani shan ƙamshi. Hauwa ce ta amsa mata, ta bi Hauwan da kallo. Da ƙyar ta gane ta, saboda kayan jikinta da suke kaskantattu. Sannan a lokacin a sunkuye take tana kashe wuta. Sanda ƙoƙari Hauwa'u, Allah ya baki masu yi miki. Goggo ta faɗa tana kallon Hauwa. Tabbas Hauwa ta samu tarbiyya, ta san girman na gaba, tana kuma da tausayi. Komai nata a nutse. Goggo ta san tarbiyya ce kawai iyaye za su ba wa ‘ya'ya, har bayan ransu ba za su taɓe ba, domin tarbiyya ita ce mutum. To, in ji mai tallan totuwa, yau kuma marayu ne suka kawo mana ziyara? Wato an tuna da dangi an zo kenan. Amra ke me yasa har kullun tunaninki na ƙananan yara ne? Yanzu menene na ambatan marayu ne? Ba sai kin faɗa kowa ya san hakan ba, amma maimaitawa ba ta da wani amfani. Goggo ta katsewa Amra zancen. Yo ƙarya ne ba marayun bane Goggo, kuma ai ba ni na kashe musu iyayen ba. Ta faɗa cike da fitsara tana shigewa ɗaki. Hauwa ta yi shiru bata ce komai ba, dan idan da sabo ta saba. Ita yanzu abubuwan da aka yi mata bayan mutuwar iyayenta sun ƙara ankarar da ita rayuwar duniya. Wani mai ƙarfin halin ne ya taɓa min mai, waye ma ya shigo min ɗaki babu izini na? Ta fito ta tsaya riƙe da ƙugu. Hauwa ce ta shafa man, kuma ni ce na ce ta shafa. Sannan wannan ɗakin naku ne ku biyu. Yanzu ita ma a ciki za ta zauna, kuma ba ziyara suka zo ba. To hakan ma ya yi. Ta faɗa cikin gatse, ta juya ta koma ɗakin. Dama tun da safe ta fita, wai ta tafi gidan babarta. Sai yanzu da ta dawo, babu tsiyar da take tsinanawa, sai lokacin cin abinci yayi sannan za ta zauna ta cika cikinta. Sannan halinsu ɗaya, kuma bakinsu ɗaya da Usman yayanta. Idan Baffa yana nan su dinga nuna su mutanen kirki ne, amma idan a bayan idanunsa ne 'yan iskan kansu ne. Ɗaki ta koma tana ji ana cewa ta fito su ci abinci, da yake Goggo haɗa musu tai da Hauwa, amma ta ce tana zuwa kuma ta ki fitowa. Sabir ko ya ce sai Baffa ya dawo za su ci tare. Sai da Baffa ya tsaya a masallaci aka idar da sallah sannan ya shigo gidan. Har lokacin Hauwa tana zaune da abincin a gefe, sai ma ta ɗauki murfi ta rufe.
tunda ita zakwakura Amara ta ki fitowa. Gwaggo ma ta yi alwala ta shiga ɗaki ta yi sallah. Ya rage sai Amara akan baranda, sai kuma Sabir yana wasa. Jin sallamar Baffa, Sabir ya tashi da gudu yana masa oyoyo. Baffa ya riko hannunsa suka ƙaraso cikin gidan. Amara da take kwance tana danna waya jin shigowar Baffa, sai ta yi ta fito daga ɗaki. Ta zauna ba ko kunya tana washe baki ta ce, "Yi haƙuri 'yar ƙanwata, sallah ne kina ta jira na ko?" Ta faɗa tana janyo abincin ta saka a gabansa tana kallon Hauwa da murmushi a fuskarta. Sosai Hauwa ta yi mutuwar zaune ganin abin da Amaran ta yi, amma sai ta danne mamakinta tana sakin murmushi ita ma. A zuciyarta tana mamaki irin kisa da kisisi na Amra. Tana tunanin lallai idan aka ce Amra kishiyarta ce, to ta shiga uku. Sosai Baffa ya ji daɗin ganin Amra da Hauwa suna tare. Wannan ya ƙara sakawa ya ji daɗi a ransa. Abincin suka shiga ci. Ko nisa ba su yi da fara ci ba, Usman ya sallama ya shigo, riƙe da leda salad da ya taho da shi. Wuri ya kafe Hauwa da ido, yana kallon yadda ta ƙara kyau da kuma girma. Farin fatar ta yasa ya hangi ƙanwarsa Amra ta ƙara baƙi. Dama baƙa ce sai faɗin fuska, da wani hancinta kamar gajeren wando. Wani irin daɗi ya ji a ransa don dama sun haɗu da Baffa a waje, yake sanar masa da zuwansu. Ya daɗe yana jin son Hauwa a ransa, sai dai sanin ba sa'arsa ba ce, wato iyayenta masu akwai ne, sai ya ja bakinsa ya shiru. Amma yanzu tun da dai ga ta a matsayin marainiya, kuma ta zo zama, sannan uwa uba Baffa ne alwalin aurenta, to shi fa ya ga matar aure. Ya san da zuwa, Hauwa ta faɗa ganin ya ƙura mata ido. Amsa mata yayi yana murmushin yaƙi, dan sai yanzu ya gane ka tobarar da yayi. Ita kuwa Amra ganin Baffa yana zaune, sai ta tashi ta karɓi salad ɗin, ta je ta shiga yankawa, ta sa gishiri ta wanke shi tas, ta zuba a mataci, ta tsakura musu ita da Hauwa. "Yar ƙanwata kina so in zuba mana? Idan kuma ba kya so ni ma ba zan ci ba, abin da kike so shi nake so," ta faɗa tana murmushi. Da ƙyar Hauwa ta samu damar ba ta amsa, saboda gaba ɗaya ta shallake mata tunani. "Sabir ko da ni zaka ci abincin?" Usman ya tambaya. "Ni dai da Baffa zan ci," ya faɗa yana nuke kafaɗa, saboda bai manta ba lokacin suna zuwa da ummansa, sai ya dinga hararsa idan ba kowa a wajen, ko ya dinga zare masa ido yana hantararsa. Yaro ba mantuwa. Da daddare bayan Gwaggo ta ɗauko wa Hauwa katifar da za ta kwanta, ta bata ta Sabir ƙarama irin ta 'yan makarantar kwana, da yake da wuri ya bacci, sai ta kai shi ta kwantar bayan ta saka masa leda ta sa masa shimfiɗa. Sai da suka sha hira kowa ya shiga ɗaki. A lokacin ne Hauwa ta ga ikon Allah, da Amra ta sauya fuska ta fara mata tijara. "Ba an lallabo cin arziki ba, kar fa a zo a takura wa rayuwata. An zo kalan dangi, da can ba ku san da Baffan ba sai da ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Kun taɓa kun ji maraicin babu daɗi ko? To bari ki ji in faɗa miki. Ki sani bauta kika zo yi a gidan nan, wanki na, share ɗakin nan, ke komai ke za ki dinga min. Kar ki ga an haɗa mu ɗaki ɗaya ki zata ɗaya miki da ke, ki sani ba ki da galihu," ta faɗa cikin wani irin iko da izza. Wani ruwa ne ya taru a idanuwanta, ganin ba a rabu da Bakar ba an haifi Habu. Tana ganin sun baro ƙangin rayuwa a Zaria sun taho Kaduna. Ashe dai anan ɗin ma ba za ta sauya zani ba. Da wutsiyar ido ta kalli inda Sabir yake kwance, tana jin tausayinsa. Saboda muddin Amra za ta hana ta rawar gaban hantsi, to shi ma ba zai samu sakewa ba. Tunda ta ga hatta Gwaggo ma ba raga mata take yi ba. Sai Baffa yana nan. Shi kuma namiji ba ɗan zaman gida ba ne koyaushe. Shirin da ta ɗanyi, ta yi nazari cewa dole sai ta ɗauki mataki. Dole ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Dole sai ta zage damtse za ta kwatar musu yanci ita da ɗan uwanta. Maraici ba hauka ba ne ai. Maraya kuma yana da dama da yancin da zai rama koma menene. In ba haka ba sai ya zama shi da kashi ba su da maraba wajen kyama. Amra, ina so ki sani duk wani maraya ba shi yake zaɓar wa kansa maraici ba. Allah ne ya kaddara masa. Sannan kuma da kike batun kalan dangi, ai mu mun fi ƙarfin kalan dangi. Tunda uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ne. Mu 'ya'yan ƙanwar Baffa ne. Kin ga ba za a kira mu da 'yan kalan dangi ba. Ko da kuke 'ya'yan abokinsa ku ne za a kira da masu kalan dangi. Kuma maraici tunda kuɗin ma ubanku ya mutu suwaye ku in ba marayun ba. Kuma ke baki isa ki sa ne miki wanki ba, ko da ko wankin pants ne bare kaya. Duk wani hayaki da yake kanki ina so ki sani na wuta ne yake ci. Amara da ta zaɓi ta dinga cin ƙaniyar Hauwa a gefe, a gaban su Baffa kuma ta nuna ba komai kamar yadda take wa mutane. Dama masu iya magana sun ce idan ka je gari kaga kowa da jela, to ko ta tsamma ce kai ma ka ɗaura. Dole sai ta mata zabe-zabe za ta yi maganin rashin mutuncin da ta mayar da shi abin yi. Sosai Amra ta sha mamaki jin kalaman Hauwa, saboda a iya sanin ta Hauwa tana da haƙuri da kawar da kai, kuma tana da girmama na gaba. Ko da kuwa da kwana ɗaya ne ta kai girme ta, amma yau ta shayar da ita ruwan mamaki.
sai dai ba za ta ba da kai guri ya hau ba. Dole ta nuna wa Hauwa cewa barazanar ta babu abin da ta yi mata. Dakewa ta tana mai yin taku ɗaya biyu ta zo gaban Hauwa. Ke, sa'ar yin ce ni? Ta tambaya tana sanya idanuwanta cikin na Hauwa, amma sai ta ga koge zau Hauwan ba ta yi ba. Hakan ya sa ta fara tunanin to ko dai bayan mutuwar iyayenta ta samu inda suka koya mata rashin mutunci suka wanke ta. Hannu ta ɗaga don ba za ta juri raini ba, wai har tana cewa su ne ‘yan kalan dangi. Fuska Hauwa ta nufa da niyyar sakar mata marin barazana a gefen hagu. Kafin Hauwa ta dawo daga duniyar mamakin da ta shayar da ita, ta ɗaga hannu za ta bata marin a karo na biyu. A fusace Hauwa ta kai wa hannun Amra damƙa, tana misa ɗaya hannun nata ta wanke mata fuska hagu da dama da mari, tare da wujijjiga ta, ta yi wurgi da ita a tsakiyar ɗaki. Salima. Da wani irin farin ciki ta jiyo tana kallonsa, kamar wanda ya mata albashir da kujerar haji. Ta ji daɗin wannan kalami nashi, da haka babu wani dogon tunani ta amince da auren a sati guda. Amma da sharaɗin za ka min lefe na kece raini, lefen da za a daɗe a unguwarmu ana maganarsa, don kaya nake so na ɗaukan magana, kaya waɗanda suka amsa sunansu kaya, ta faɗa tana kallonsa. Wata ‘yar dariya ya yi irin tasu ta manya, yana mai juyowa kacokan yana kallon ta ya ce, haba Gimbiya, ai faɗa ma ɓata baki ne, ni ganin ki nake yi baki da bambanci da budurwa, kin fi wata budurwan ma, lefe zan miki na gani na faɗa, kar fa ki manta da Alhaji Tahir kike magana, ba na tsoron kuɗi kuma ba na jin komai don na kashe kuɗi, dama masu iya magana sun ce kuɗi da maciji dukkaninsu maganin su kashewa, bare kuma akan tauraruwata, wacce nake jin mallakar ta yafiye min mallakar wani katon zinari, ya faɗa yana kashe mata ido. Wani irin gingirin kanta ya mata nauyi kamar an ɗora mata dutse, dan ya fasa mata kai. Sai yanzu ne take ƙara jin daɗin mutuwar aurenta, gashi tana sabuwar rayuwa, bare kuma idan ta je gidansa ta zama mallakinsa. Tabbas wataƙila ta kan naira za ta dinga bi tana wucewa, a lokacin ne za ta taka wanda take so. Shi yasa nake jin ka fiye min duhu, dukkaninsu ina musu kallon taron yoyoyo. Kai ne na zaɓa kuma zan ci gaba da zaɓa, ta faɗa tana jin kamar ta haɗiye shi saboda so. Don ita sai da ta ji baya jin ciwon kashe kuɗi ne ma sannan ta ji tana ƙara ƙaunarsa, saboda ita duk wanda zai bata kuɗi shine nata. Nan suka zauna suna tsara yadda komai zai kasance, daga nan suka yi sallama, ta kwaso siyayyar da ya mata tana fitowa, ta samu Alhaji Abdullahi tsaye a gaban motarsa. Big girl sun buga sun barki, babban gora sai magogin ƙarfe, ya faɗa yana washe baki da ƙare mata kallo, kamar idanunsa za su fito a jikinta. Bayan ta waiwaya ta ga Alhaji Tahir ya ja motarsa ya tafi, sai lokacin mata tana bata ɗauki kujerun ba. Juyo kallonta ta yi gare shi tana aika masa harara, saboda wani message na banza da ya tura mata a waya ɗazu. Hakan ya nuna mata mu'amalar banza ce ta kawo shi gare ta, ba aure ba. Don haka gwara mata auri wanda ya nuna zai aure ta. Ta kuma tabbata za ta samu abubuwan da take bukata na daga dukiya, da yin yadda take so na facaka da kuɗi. Kin amince mu tafi hotel ɗin? Awanni 2 sun yi yawa zan dawo da ke, ba kwana zaki ba. Na miki alƙawarin ma'udan kuɗi. Wani tsaki ta ja tana masa kallon shegege. Ta ce, ala tsarga ta rina da saran shuka. Ka je ka nemi daidai da kai. Ni kamar yi hannun riga da zane da kuma mazanaci. Tana faɗa ta juya ta bashi baki sake. Yana mamakin ta yadda ya san ta lashimoni, bai taɓa zaton za ta kyamaci zane ba. Jiki ba ƙwari ya shiga motarsa ya bar wajen. Tana shiga gida ta shiga labarta wa Umma yadda suka yi da Alhaji Tahir. Sosai ta cancaɗa guda. Tana tashi tsaye ta taka rawa, ta juya ta koma ta zauna ta ce, kai Allah na gode maka da ka bani ya mai goshi mai farin jini. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Da yanzu kina can gidan talauci a halil fuqara'u, Allah ya ba ku samu. Bari Umma ta kaina. Yau ni aba zai wa tashin balaga tsuntsaye? Ta faɗa tana kwashe komai ta faɗa mata. Bakin ciki ne yake cin sa, ya gane ki sarai. Ko ni uwarki ba zai manta da ni ba bare ki. So yake ki zauna a ƙarƙashin sa bakin talauci ya miki kanta. Nan suka shiga tattaunawa yadda komai zai kasance, don shagali za a yi. Bayan ta kwanta ta taɓo Ishat a WhatsApp, ta shiga labarta mata yadda suka yi da Alhaji Tahir. Sosai ta ji bakin cikin za ta yi aure, don ita a yanda ta taya ta kashe aurenta. So ta yi ta yawo a kwararo, ƙarshe ta ki auruwa. Amma yanzu ma ta san ba za ta samu kamar Abbas ba, shine jin daɗinta. Nan ta shiga labarta mata yadda za su tsara komai. Ko Ruki da Basira bata kira ta faɗa musu ba. Dama har gwara Ruki. Ita Basira 'yar bayan a koma gidan Abbas ce. Sabon auren ba zai mata daɗi ba. Washe gari Alhaji Tahir ya kira ta, ya ce ta shirya su je siyan kayan lefe. Waya ta yi wa Ishat, dama mijinta baya gari, ta kwaso ta taho.
Ita ma Duki da ta zo ta yi mamaki yadda aka yi Salima ta samu miji. Hakan ya sa ta fara tunanin ko dai maganar Salima ta tabbata da take cewa kyawawa ba sa kwantar. Yana zuwa ya kwashe su, da motoci biyu ya zo. Ɗayan direba ne kawai a ciki, ɗaya kuma shi. Haka suka tafi sai dare suka dawo. Akwati dozin, kaya na gani na faɗa, babu abin da babu. Hatta manyan sarƙar gwal da ɗankuna da auroro set 3 ne a ciki. Hasada sosai Isha ta ji a ranta, amma ta danne. Ita ma Duki tana jin ina ma ita ce. Masu sauraro, yi haƙuri mu da sa'aya nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima. Gobe da labari kuma so kusa kwashe labari.